Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To fa mai sauraro sai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna dora muku sharing gidan sarauta. Tirkash. An fa yanka ta tashi yace farin ciki ya isse Firis Bello. Garin yace farin ciki ya kamu da Firis Bello a yanzu ya kamu da son Fa'iza. Sai da Firis Bello ya je wajen mai babban ɗaki ganin cewa ya ce son Fa'iza ya da cikin zuciyarsa one time. Anya Fa'iza ba magani ta mai ba ganin soyayya da ta da cikin zuciyarsa. Sai dai a yanzu ya nemi alfarma wajen mai babban ɗaki da ta gaggauta kira masa Fa'iza ganin cewa ta yi haƙuri da abin da ya faru, ganin cewa a yanzu ya yafe mata. Sai dai Firis Bello ya ce ya yafe wa Fa'iza ganin abin da ta aikata, saboda ya san ba don komai ta yi ba, saboda zafin kishin da take yi masa ne, kuma shi ma abin da ya aikata mata saboda san da to fa. Sai dai yanzu mai babban ɗaki farin ciki ya ishe ta ganin cewa a yanzu Firis Bello ya riga ya sauko a cikin gidan sarautar nan. A yace aka nemo Fa'iza ganin cewa ta nemi alfarma a wajen Firis Bello a yanzu tunda ya riga ya sauko. Sai dai Fa'iza ta nemi alfarma wajen Firis Bello da gaggauta ya fi mata, kuma aikin da na sani ne, kuma ta ce ba za ta ƙara aikata irin wannan mummunan abin ba, kuma ita ma za ta je wajen Bintu ta nemi alfarmata ganin cewa duk da ba sa tare da Firis Bello, amma ta je wajen Yarima ganin cewa a yanzu Firis Bello ya yafe mata. To fa daga bangaren bakin Yarima shi ma ya ji daɗi abin da ɗan nan ya aikata Firis Bello, a yacce yake cewa ɗansa Bello a yanzu ya riga ya sako, daman wata mace ce za ta canja masa al'ada da kishi a cikin soyayya, amma ya ce shi har yanzu bai ga laifin Bello ba, ganin cewa ita soyayya ba ta gani ba a ganinta, kuma shi so makaho ne ganin cewa idan ya rufe fa'idanka babu abin da za ka taɓa gani, kuma ya riga ya ce ya kamu da santa ne babu yadda zai aikata. Sai dai a yanzu to fa mai sarau sai dai yanzu ka gyara zama idan ganin muna kawo muku kawatattun shirin na gidan sarauta. A yanzu gidan sarauta ya zo ƙarshe, ganin cewa an tafi wani season dole sai dai mai sauraro ina mai ƙonga ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin labari na da gidan sarauta da manyan mata. Amma idan wannan ne kasance shigowarka ta farko, ina mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Amma mai sauraro ka ci gaba da bibiyan mu ganin mun ɗora muku bidiyon gidan sarauta, ganin ga Yarima ga mai babban ɗaki kuma ga Firis Bello ga Fa'iza. Sai dai daga bangaren mahaifiyar dai Fa'iza ita ma ta yi matukar farin ciki ganin cewa a yanzu sun zama ahalin daraja, ganin yadda gidan sarauta yanzu ya haɗiye babu wani bare, ita ma ta ce ba abin da za ta ce sai dai ta yi godiya. To fa daga bangaren ma'azzamu shi dai ya ce to shi ma a yanzu ya farin ciki sosai ganin cewa a yanzu da Yarima ya samu masa aure, yana neman aure a wajen yar Tafida, ganin cewa a yanzu wannan babban magana ce. Sai dai Yarima ya ce wannan maganar ya bari sai sun zauna, ga shi ga Firis Bello kuma ga